Manchester United ta kammala daukan dan wasan nan wato Rasmus Højlund da kungiyar kwallon kafa ta Atalanta. Manchester City ta kammala sayan dan wasan gaban na Denmark wato Rasmus Højlund da kungiyar kwallon kafa na Atalanta kan kudi fan miliyan 72. Dan wasan mai shekaru 20 wanda ya koma kungiyar ta Serie A a shekarar 2022. Ya ci kwallaye 10 a wasan 34 da ya buga a bara. Ya koma Old Trafford kan kwantaragin shekaru 5. Shi ya dan wasa na uku da kwacin Manchester United wato Erik ten Hag ya dauko a bazarar nan bayan da ya dauko Mason Mount daga kungiyar kwallon kafa na Chelsea akan kudi fan miliyan 55. Sai kuma golan Inter Milan wato Andre Onana wanda suka dauko shi akan kudi fan miliyan 47.2. Rahotanni sun ce zakarun League One Paris Saint-Germain sun yi zawacin dan wasa Højlund a matsayin wanda zai mai gurbin Kylian Mbappe wanda ba a tabbatar da makomarsa ba har zuwa yanzu. Højlund ya fara wasan da Copenhagen inda ya fara wasan Danish Super Liga yana da shekaru 17 a cikin shekarar 2020 kafin ya koma kungiyar Sturm Graz a Australia bayan shekaru 2. Watanni shida ya a gasar Bundesliga ta kasar Australia bayan ya koma Stone a watan Janairu shekarar 2022, amma ya zira kwallaye 9 a raga a wasanni 17 da ya buga.